ya suna na Abubakar Rabi'u Lawan. Ina zaune ne a kungoro sha tudun fera. A gaskiya muna cikin wahalar ruwa. Dan yanzu masu ruwa ma an katare sai kaji ana ce ma kura 700. To mu dai ba abin da zamu ce mai akwala sai dai Allah ya saka da alheri saboda gashi ya kawo mana ruwa kowa da kowa ya samu ana kan diba sai mu dai abin da zamu ce mu ma zamu fito kunmu da barkatan mu ran zabe insha Allah zamu dangwala masa zamu zabe saboda mu ya mana komai da ya kawo mana ruwa. To mu dai abin da zamu ce mun gode Allah ya saka da alheri.